Da ɗumi-ɗumi, Amurka ta ƙaddamar da wasu jerin har-har kan Iran, karon farko da kai hari da rana, bayan sanar da rufe mashigar Hormuz, da ya biyo bayan sake ɓarkewar yaƙi a tsakanin ƙasashen biyu. Ku biyo mu a ƙarshen bidiyon nan masu kallon mu domin saukar rahotannin kai tsaye. Kada ku manta, idan wannan shine karon farko na kawo mana ziyara wannan shafi na mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa da liking kamar haka. Mu shiga cikin kundin labaran kai tsaye tare da ku masu kallon mu. Mu fara. A wani labarin ta wallafa a shafinta na X, rundunar sojan ruwan Amurka ta ce wannan wani salon yaƙi ne wadda ba saba yin shi ba. Bayanai sun ce babatan da harin ya yi adadin fararen hula 30 da kuma wasu guda 260 da suka jigata. Bayanai sun ce Amurka ta kai wannan jerin hare-haren ne da rage wa sojojin Iran ƙarfin da suke da shi a daidai lokacin da ba su tsammani ba. To sai dai kamar yadda aka saba, tuni dakarun Iran suka sha alwashin mayar da martani mai zafi kan sansanin Amurka da ke makwabtaka da ƙasar. Kafar yaɗa labaran ta Sin da ke Iran ta rawaito cewa dakarun Iran da dama sun jikata sakamakon wannan hari da ya sauka a sansanin su da ke Banfur na kudu maso gabashin ƙasar. Harin wanda aka shafe kusan mintuna 90 ana kai shi ya kawo ƙarshen hare-haren da Amurka ta sha alwashin kaiwa a baya. Bayan nan, a cewar babban kwamandan sojin Amurka da suka yi wannan aiki, yana mai jaddada cewa wannan zai bai wa sojojin Amurka ƙarfi a wuraren da suka ja tunga a mashigar Hormuz. A wani sabon rahoton, biyo bayan matakin babata da shugaban Donald Trump ya ɗauka na janye haraji kashi 20 da ya yi ƙirarin sanya wa jiragen ruwa a mashigar Hormuz, ya sauya dabarun Amurka daga matsin lambar tattalin arziki zuwa nuna ƙarfin soja tsantsa a madadin wannan haraji. Rundunar sojan ruwan Amurka ta tura manyan jiragen yaƙi sama da 20 domin gagarumar hanyar soji a lokacin tashoshin jiragen ruwan Iran. Amurka ta ƙarfafa wannan katanga ta soji da lugudan wuta a kwana na 4 a jere, inda ta lalata sansanonin makamai masu linzami a gabar tekun Iran, tare da barazanar kai hari kan cibiyoyin wutar lantarki na fararen hula idan har tare bata miƙa wuya ba. Rundunar juyin juya halin musulunci ta Iran ta mayar da martani da ɗimbin jiragen yaƙi marasa matuƙi da makamai masu linzami, lamarin da ya sanya aka kunna jiniyar ankarewa a sansanin ƙasashen Buhari da Kuwait a yayin da hare-haren suka nufi sansanin sojin Amurka, yayin da makaman tsaron sararin samaniya na Kuwait da Jordan suka kakkaɓo wasu makamai da suka doshi ƙasashensu. Faɗan ya bazu zuwa hanyoyin kasuwanci na teku, inda makaman Iran suka afkawa jiragen dakon mai, lamarin da ya tilastawa kamfanonin jiragen sama da na jigilar kayayyaki na duniya ƙauracewa wannan hanya da ta kasance mai hatsari baki ɗaya. Yayin da rikici ke ci gaba da tsananta, ya yi mummunan tasiri a tattalin arziki na duniya, inda farashin ɗanyen mai sumfurin Britain ya kai dala 86. Amurka kuwa tsanantar rikicin soji ya haifar da rikicin cikin gida, inda majalisar dattawa ta daƙile ƙudurin ba da dala tiriliyan 1 don ƙarfafa tsaro